daɗin dai abin kowa ya gani ya sani ba karuwa bace. To wa kike? Ai bari an ga miki idan har zaki ce min karuwa to ke ma karuwa ce. Don kar ki ganna yanayin da na tsinci kaina talauci ne saka na tsinci kaina haka eh. Amma da ke sai ka ci abin nan wa sai danki mai shawari. Ina kuɗi na? Biya ni kuɗi na da nake bin ka bashi in ba haka ba zo na maka cewa ni cikakke ƴar tasha ce a wajen nan. Kalle su kai da suke mata haƙuƙu a cikin gidana? Ai ka zo sa ka tantance cewa ce ce mata gidan. Haba da Allah tashi. Ai halitta ce ke ni ma halitta ne. Ai ba daidai bane ni ba na son wannan durkushe-durkushen da kike mu. Ni inda hali ma sadiya daga yau ki dinga kirana da sunana kai tsaye. Kaga saurara. Duk wani harkar da suka ji da lalacewa da barbarcewa ba abin da ban sani ba. Kalle ka ba. Ka je ka gama iskancin da ita kun gama cuce-cucen ku ka kaso min ita ku ni me da ita nan. Wannan ganawar da ake yi haka da matasa a filin na dan matasa ina so a binciko min suwaye suka dauki wato nauyi ko gabaran taimakawa su wayannan yara da ake hira da su. Dokan mu ta farko ita ce sallah ba a daga kafa a kanta. Tashi ki fita. Malam ita da gidan ubanta in ta fita ina za ta? Ina za ta ina take da shi da za ta ya wuce nan. Ke ma tashi ki bi. Ni ne Alhaji. I don't trust you. I will take you very soon to EFCC. I don't trust you. Allah. Bayananku suka jawo hankalinmu a gwamnatance muka ga cewa abu ne wanda yake gwamnati ya kamata ta ya zamanto ta shigo cikin abin ta sanya hannu tun ne.